lafiya kalau. Wannan fa wanda na ganka da ita. A'a me hai kuma hayin nan da gangare. Koko me hai? Ba haka bane dadi, gaisuwa take maka. A'a wannan wani irin gaisuwa kenan? Ina karoro wannan Tanko. A wurin a wurin party ne. Tanko ina ta baka tarbiyya, ma Tanko yanzu saboda Allah wannan ne zaka dauko ta ka ce min ka zo min da wanda zaka aura? Dadi ana ina baka labarin. Wai baba me aibu na da sauran matan? Naga dai ni ma mace ne kamar sauran matan ko? Da kima na da mutunci na a garin nan ba za ka kawo min wannan mai siffan karuwan nan ba Tanko. Ni ban yadda ba. Wannan ne za ka ɗauko min a matsayin wanda za ka aura? Kuma karuwa ce ni ma ai tare da ɗan naka muke yawon iskancin. Za ka kira ni da karuwa. Gaskiya ni ban yadda ba. Sai dai ka je ka nima wani uban. Sai dai ka je ka nima wani uban ni ban yadda ba. Ba za a yi haka da ni ba wannan. To sai dai ka je ka nima wani uban. Baba, alhamdulillah. Baba da Allah wannan muke ta neman Baba ina. Kaman Tanko ko? Shi baba. amana. Danka ne fa Tanko. Ai na sani ai. Baba. Dama me na gaya maka tsakaninka da wannan karuwan me na gaya maka? Baba. Dama na san haka zai faru. Ai baba gurin karawan muka To kaji baba. Can muka muna samu shi zaune a bakin hanya. Na irin motocin nan wanda suke wutuwa daga kudu masu ɗauko hatsi. Ina jin ka. Na ga sauke shi. sun sauke shi. Daga ce wani ne garin su. To dama wata karuwa ne ya biye mata ƙarshe kuma ta kai shi ta baro. Dama ni na san haka. Dama na karuwa ne ya kawo zai aura na muka rabu da shi. Mun rabu da shi akan Zaka mutu. to ni zan tafi. Baba. Ban fa yi niyyar yafe mishi ba fa. Tunda ya zaɓa karuwa a kaina. Hannun ka bayar da To wannan kaɗan daga cikin sharrin karuwa kenan. Lokacin da ya kawo ta yace zai aura sai da na ce mashi a'a ya kiyaye karuwa ya ce mu suna ta mun cacan baki daga kannan ma ya raba jaha da ni. Hannun ka abin rubewa ka yanke kai baba. To saboda haka na to shikenan. To ina jin zan yafe mishi kuwa. Ina za mu kai shi. Oho. To shikenan na yafe mishi. To baba, kai shi gida? Na yafe mishi. Shikenan to ya zan yi?